Don't want peace. No. Push pa naam sun ke flower samjhe kya? You're in. In a small God have mercy upon us. Yanda ban da kayan sallan nan dama azumin nan ya dawo farko wallahi ina ma da azumi 60 ake yi kowa kayan sallan nashi da ya sai su mai yawa. Don't want peace. God have mercy upon us. Okay. DJ Day White.